Bismillahirrahmanirrahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Bari mu je ga babban, shine shirye-shiryen yaƙin duniya na uku da ake yi wajen ƙoƙarin canja sabuwar oda ta duniya. A ranar 19 ga wata ne da ranar 20 ga wata da yau 21 ga wata, shugabannin duniya suka taru a Davos a ƙasar Switzerland a cibiyar da ita ce cibiyar shaidana mafi girma a duniya. Idan an cire mafi girman ta shine cibiyar tsafi inda sai tsafi, inda aka taru World Economic Forum suke tattauna yadda makomar duniya za ta kasance daga nan zuwa shekara fiye da 50, inda shugabanni suka je suka yi amai. Babban abin da za mu iya cewa aka samu na result a cikin wannan tattaunawar guda uku ne. Na ɗaya, globalist da neoliberalist ba su ɗebe rai ba su cire tsammani ba na ganin sun ruguza tsohuwar oda wadda take mulkar duniya, oda da take ƙarƙashin rahamar Geneva da New York, wato odar da aka shirya tsakanin tarayyar Turai da Amurka. Suka raba duniya gida uku suke mulka al'umma. To globalist suna son su sauya wannan oda, a shimfiɗa sabuwar oda. Sun kira wannan, kamar da muka sha faɗa, da suna Great Reset, inda suke son su sake saita lamuran duniya, su rushe majalisar ɗinkin duniya ba tare da an faɗi an rushe ta ba, su rushe nation states ba tare da sun faɗi sun rushe su ba. Duk wani abun da yake national ya tashi ya koma kai tsaye decentralized, wato wanda bai da cibiya kwara ɗaya ta ƙasa. Wannan shine burin su. Ta ƙarƙashin haka su anshe arziki, su anshe tsaro, su anshe lafiya, su anshe gona, su anshe kasuwa, su anshe siyasa, su anshe zamantakewa, su anshe hatta kwakwalwa ta bil'adama, su anshe hatta halittar bil'adama. Ta bayyana ƙararraji a taron Davos cewa globalist hanyar wasu ɗaya ba, kuma suna ta muhawala. Abu na biyu da ya bana a wannan taron shine globalist suna da rivals ɗin kuma masu zafi ne, kuma rivals ɗin gamayya ce ta ƙungiyoyi ko kuma mu ce ta ra'ayoyi daban-daban wanda ba su da matsaya ɗaya. Tamkar dai irin wannan gamayyar da mashirmatan 'yan siyasar Najeriya ke yi mai suna ADC, da kwatanta wannan da wancan akwai gibi mai yawa, amma dai don mutane su gane ita jihohi daban-daban gare su. Daga cikinsu akwai neoconservatives, daga cikinsu akwai Trumpists, waɗanda su Trumpanci wato Trumpism ko kuma Trumpism suke yada, wato aƙidar Trump ta mai da Western Hemisphere, yammacin duniya, a matsayin wata ƙaƙƙarfar empire, wanda shi zai ɗare a matsayin shine empire wanda zai mulki duniya daga can. Ta yadda in ma akwai idan ma akwai wanda zai bayyana a Eastern Hemisphere, shi ma ya kafa nashi mulki irin Putin ko Xi Jinping, to shi ma ya je. Trump ba damuwar shi bane, amma dai babu empire irin shi, shine babban, su ne mabiyan babban. Wannan ta bayyana. Abin da ya bayyana kuma a Davos na biyu shine yadda Isra'ila, Zionist kenan, da globalist suke son su yi amfani da wautar Trump, su yi amfani da shi wajen rusa Turai, kuma Turai ta fada trap. Trap ɗin da aka kafa ma Turai na farko an kafa shi ne a Ukraine, inda aka yi provoking ɗin Russia ta hanyar ingiza Ukraine kamar irin ƙaramin yaron da aka ce je ka jaba faɗa. Suka dinga kashe mutanen Russia da ke gabas. Russia ta ji zafi, ta shiga Ukraine da yaƙi. Turawa suka ji zafi, an shiga Ukraine da yaƙi, suka tashi suka dafa mai Ukraine. Wannan ya janyo duk wata alaƙa ta kasuwanci da ta tsaro da ta menene da ta al'adu da sauransu duk aka yanke mafi yawanci tsakanin Russia da ƙasashen Turai ta yamma. Sai suka karkata a Amurka. Ƙarfinsu ya zama gaba ɗaya na Amurka na rayuwa. To yanzu shine kuma Isra'ila, Zionist kenan, da globalist suke son su daka ma Turawa wawa a tsakanin alaƙa da ke tsakaninsu da US ta hanyar amfani da Trump. Abin da Trump ya je ya yi Davos na firgita Turawa ne da tsorata su, da nuna ko dai su bi shi da ƙarfi ko kuma ya yanke musu makogoron rayuwa, ya cire, ya hana su numfashi su mutu. Ya ci mutuncinsu, ya zage su, ya musu ta'annati, amma an kasa samun wanda zai mai da martani. Sai ma ga ya ranar 20 ga wata sun zauna da shi a saman teburin shawara. Hatta matsalar Greenland suna cewa za su bashi wani ɓarayi na Greenland ya kafa sansanin shi na yaƙi, ya kafa intelligence center, ya dinga kulawa da yankin sun yadda. Wucin nan zai kamar sun salama mai Greenland cikin tsoro. To abin da zai faru shine Trump ne aka haɗa ma Turai gaba kura baya sayaki. In suka bi Trump, suka yi da abubuwan da yake so, zai zuke musu dukiya ya mai da ta Amurka. In suka ƙi yarda da Trump,
kuma shi ma zai buga musu takunkumi da sauran abubuwan da zai halaka saboda ba su da wata malaba, sun bata da Russia. In suka koma hannun China tana tare da Russia, ita ma za ta buga musu nasu, kuma Amurka za ta fi jin zafi su koma hannun China fiye da komawa hannun ma Russia. Sai zama yanzu Turai kusan an jefa ta ramin mutuwa, kuma zai yi wahala su fito ba tare da sun mutu ba. Duka ya bayyana a Davos. Wato abin da muke so mu ta shine maganganun da Trump ya je yayi a Davos wanda ake mashi dariya a duniya. Maganganu ne irin na mahaukacin da bai san abin da aka sa shi yayi ba. An yi amfani da ɗabi'a shi da halayya shi da kuma mafarkin shi na zama emperor da yake da shi, sai aka sa ya je ya yi wani abun daga zahiri kamar taimakon tafiya shi ce, amma gaba da taimakon globalist ne, su za su amfana. Ƙarshe abin da zai faru a gurguje shine za a katse alaƙar Turai da Amurka da ƙarƙashin tsohuwar oda wadda ake gudanar duniya, sai a ƙulla sabuwar alaƙa tsakanin Amurka da Isra'ila su shimfiɗa sabuwar oda ba tare da hannun Turawa ba tare da yawon Turawa ba. Turawa za su dawo 'yan kallo kamar yadda 'yan Afirka da Latin da Asia suke 'yan kallo, sai an gama yankewa an zartar sannan a faɗa musu kuma ba su da 'yancin cewa ba mai daba dole su bi. Turai abin da suka ma duniya shekara 100 da suka wuce shi ma ya zagayo kansu. Wannan duk ta bayyana a Davos, amma akwai wani abin da ya zama musu karfen gada da suke ganin cewa ba zai bari su cimma burinsu ba, shine wata ƙasa ƙwara ɗaya da ta rage maraunana a matsayin katangar da ta rage su je su labe, ita ce jamhuriyar musulunci ta Iran. Domin daga cikin abin da zai ba globalist dama wajen shimfiɗa nufuzin su suna agenda 2030 da 2015 a duniya na sauya duniya da kashe tsohuwar oda da kashe majalisar ɗinkin da sauran cibiyoyin da ke cinta da shimfiɗa sabbi, sai idan sun iya samun Isra'ila ta zama Greater Israel. Ƙasashen da ke kewaye da Isra'ila duka babu ƙasar da ke da haɗari ga Isra'ila. Sun iya amincewa su yi transfer ɗin dukiya daga Turai da Amurka su kawo ta yammacin Asiya a cikin Isra'ila babba, wanda kasuwar UAE dama shimfiɗa ne aka fara ma Isra'ila kafin a gama shirinta. Gaza da sauran wurare ana son su zama babbar kasuwa ta hada-hada kuɗaɗe na ɓanna da kuma cibiyoyin badala da sauran cibiyoyin da za su ƙirƙira a Middle East. To saboda wannan ne da globalist da Zionist, da neoliberalist, da neoconservatives, da Trumpist, da duk wasu gamayyar da koda a can Turai suna da saɓani, to a Middle East sun haɗu a kan common factor ɗaya, shine sai an kawar da Iran sannan za mu iya numfashi mu iya cimma burinmu. Shi yasa a Middle East suka haɗe da Trump da globalist da waɗannan da muka lissafa gabaki ɗaya wurin ganin bayan Iran. Sun yi abin da suka yi a farkon Disamba na abubuwan da suka yi na zanga-zanga inda aka je aka ta kashe civilian da jami'an tsaro ba su cimma nasara ba. Yanzu sun kewaye Middle East gabaki ɗaya da sojoji da manya-manyan jirage, har sun je Crete sun aje, sun je Diago, tsibirin Diago da ke tekun Indiya sun aje, sun je Jordan sun aje, sun je Saudi Arabia sun aje, da tunanin za a firgita Iran. Har yanzu an kai nukɗa ta zero, ana ganin cewa daga ranar Asabar, to daga nan ko Lahadi ko Litinin in dai daga sai faɗan suke son su yi, to komai zai iya faruwa. Za su iya farma Iran da faɗa. Amma wani abun da za a iya hasasowa shine mahaukacin kare bai shirya faɗa da Iran ba. Babu wanda ya isa yanzu ya taɓa Iran ba tare da ya je da aƙalla soja 500,000 a Middle East. Dalili kuwa, Iran ba za ta yi da a yi mata takaitaccen hari a wuce a sha banza ba. Kuma idan ta tashi ramawa ba za ta rama irin harin da aka mata da wai makamancin shi ba, saboda ta kawo makura. Yanzu Iran suna wata marhala ne ta ko dai su yi yaƙi ko kuma a ƙasƙantar da su a idanun duniya, kuma suna cikin matsalolin tattalin arziki da sauransu za su iya rushewa. Don haka suna da golden opportunity na suppressing maƙiyinsu su ne Isra'ila idan faɗa ya tashi. Don haka ko ƙyat aka taɓa Iran, to idan Iran ta fara faɗa ba bari za ta yi ba, sai ta cimma objectives ɗinta na crippling, na durƙusar da Isra'ila da kuma tarwatsa duk wani base, duk wani sansani na sojan Amurka da ke Middle East yammacin Asiya, sai ta tarwatsa shi. Sannan wato taɓa Iran komi ƙarancin shi daidai yake da yakin duniya na uku. To shi kuma Trump a haukar shi da haukar Amurka da haukar Isra'ila har yanzu suna ganin cewa za su iya yin limited strike, hatta da ko amfani da tactical nuclear weapons a Iran, kuma wai su sha. Iran ta dan marama hari sai a ce a yi sulhu a wuce. Shi yasa suka je da 'yan jirage
waɗanda abubuwan suka je da su yanzu a Middle East ko Yemen kaɗai ta isa ta gama da su. Shi yasa Ansarullah suka ce ana fara faɗa da Iran duk jiragen nan da ke kariya su da Amurka ta kawo cikin ruwa a ban mata su. Ganima ta ce dama ita ta fara ɗin kira musu wuta to za ta karkare su duk za ta nusar da su. In ji Yamanawa ga Hezbollah ga Sharu Sha'abi balle ai magana bala'in da Iran ta mai Isra'ila tanadi da wannan faɗan ya barke wanda a cikin awa 48 ake son duk wani bariki da wata cibiyar tsaro a Isra'ila ya zama babu ta. Ko da za a maimaita sati duk wata hukuma tsayayya a Isra'ila da wata cibiyar tattalin arziki babu kafin a maida wata da faɗa duk wani wizara ko cibiya ko ma'aikata wadda ta hukuma ce babu ta. Wannan shi ne Iran ta shirya. To yanzu zai yi wahala duk da sun je da makamai sun je da menene zai yi wahala su tada faɗa don sun fahimci Iran ita in ta fara faɗan ba na a buga na kwana 12 ko wata ɗaya a bari bane. Na shekaru Iran ta shirya saboda a cikin faɗan ne na shekaru kaɗai za ta iya samun yancin ta ya bayyana. A cikin faɗan ɗaya ne na shekaru wahalar da aka bata ta shekara 40 da jarumanta da sadaukanta da masananta da aka kashe mata ba bila adadin wadda take jiran ranar ɗaukar fansa za ta yi ɗaukar fansa su. A cikin faɗan nan ne na shekaru kawai za ta shaƙi iskan yanci domin lokacin ne za a gano ƙarfinta yanzu ba na taɓi ba ne dole a ce a cire takunkumai a zo a zauna da su. Kamar yadda hadisi ya ce hatta ya komo sai sun idan aka cutar da su aka suka ta hakuri za su tashi idan suka tashi za su daga takobi su aza shi wato power su kenan su ɗora akan kafa da su idan suka ɗora kuma za su ci fa yuqatiluna za su ci gaba da faɗa ne yuqatiluna da sigan maimaitawa ya zo wato za su ta faɗa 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 hatta ya dafa uha har sai sun miƙa wannan jagoranci na addini wanda zai zama malaba ta raunana zuwa ga me zamani zuwa ga Imam Mahdi. Don haka provoking Iran yanzu daidai yake da yakin masihancin da ake jira. Yakin masihanci yana barkewa yakin duniya na uku ya riga ya zo kenan. Fatan mu Allah ya ba mu mene nasara kuma ya iya ba su damar tunkuɗe sharrin da makiya suka shirya musu a kowace fuska ya zo kuma a kowane lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.